billahi lazi in dai al'umma ba tuba za ta koma ma Allah ba duk abin da take ciki yanzu ta fara shiga. Wallahi yanzu ta fara shiga ta wannan ruwan sai an kai matsayin da Allah ba zai yi shi ba. Wannan ruwan saman wallahi sai an kai matsayin da Allah ba zai yi ruwan ba saboda tsabar bala'i. Yanzu akan lomar tuwo da safe baka ci ba, da rana baka ci ba, da yamma baka ci ba, sai ka fito kai ta ihu, kuma daga ka ci ka koshi zaka ce ina inda zunubi yake. Zaka je ka aiwatar. Auratayyar mu zunubai, zaman mu a ofis zunubai, a gonakan mu zunubai, cikin kasuwa zunubai, cikin gidajen mu zunubai, ko ina zunubi. Ta ya za a yi mu tsira? Shi yasa wannan hudubar za ta ambata maka idan kai zunubi a yau kaga sati guda ko shekara guda Allah bai tuna maka zunubin ba, baka ga komai ba, to kada ka kuskura ka karyata malamai ko ka karyata annabi. Zan Allah ya ce zaka iya yin zunubi yau, Allah zai rubuta date din, wallahi ba zai kama ka da laifin ba sai bayan shekara 40 zai dora maka wannan zunubin. Shi yasa yanzu idda muka shiga a cikin kasar, watakila zunuban da muka shekara 40 ne Allah yake dawo da shi, wanda wasu da suka yi zunubin yanzu suna lahira, amma illar zunubin yana nan a duniya kuma sai ya cimma al'umma, tunda al'ummar bata tuba ba, bata daina ba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga musulunci, da musuluncin nan shine mafi girman baiwa da Allah ya yi akan al'umma. Allah ya umurce mu da yin ikhlasi akan ayyuka a bayyane ko a asirce. Muna godiya ma Allah tabaraka wa ta'ala akan ihsaninsa da ya yi wannan al'umma cikakke. Muna godiya a bisa gwaggwabar ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Kira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi masa da'a, ku kiyaye Ubangiji a sirrance ko a bayyane, kada ku saba ma Allah a ɓoye ko a bayyane. Kuma ku sani lalle zunubi da ayyuka munana suna cutar da ɗan adam a halin da yake na rayuwa da kuma halin da zai zo masa nan gaba. Sannan cutarwar zunubi a cikin zuciyar ɗan adam yana cutar da zuciya kamar yadda guba take cutar da jikin ɗan adam idan ya shata. Sababan musifu a duniya gaba ɗaya da sababan fitinu dukkansu gaba ɗaya babu abin da ke kawo sai zunubi da ayyukan sabo. Zunubi bai taɓa sauka a gidan wani mutum aka aikata shi a cikin gida ba sai ya halakar da wannan gidan, baya gyara gidan. Zunubi bai taɓa afkuwa a cikin zuciyar wani mutum ba ya aikata face sai ya makantar da basirar wannan zuciyar. Zunubi bai taɓa afkuwa a cikin jikin wani mutum mumini ko ma wani irin mutum ba face sai ya jawo ma wannan jikin azaba. Zunubi bai taɓa afkuwa cikin wata al'umma ba sai komin girmanta da ƙarfinta sai ya ƙasƙantar da ita, ya wulaƙantar da ita. Zunubi bai taɓa shiga wata rai ba face sai ya ɓata wannan rai ɗin. Don haka zunubi yana da gurabe na illoli iri daban-daban. Daga cikin illolinsa shine ya gusar da ni'ima da aka ba wa mutane, ko ta zaman lafiya ko ta lafiyar jiki, sannan ya maye gurbinta da saukar da musifa iri daban-daban. Ali ibn Abi Talibin Allah ya da shi yake cewa bala'i bai taɓa sauka ba sai da zunubi, kuma ba a taɓa ɗaukewa mutane bala'in da ya sauka a kansu ba sai da tuba komawa ga Allah. Ƙur'ani yake magana yana cewa duk abin da ya same ku na daga musifa ya samu ne saboda gwargwadon abin da hannunku yake aikatawa. Tare da haka Allah ya ce ina afuwa akan mafi yawa da yafiya. Ubangiji ya ce ai haka nan abin yake, ni dai Ubangiji Allahnku ban zama ina canza muku wata ni'ima da na yi muku ba in kawo muku musifa a gurbinta har sai ku kun canza da kawunanku. Da haka duk halin da muka samu kanmu, to mu muka canza waccar ni'ima ta zaman lafiya da arziki da duk abin da muka gani, mu muka canza muka kawo mu kanmu musifa. Wani mai magana yana cewa idan ka kasance cikin wata ni'ima da Ubangiji ya ma, to ka kiyaye ta, ka tsare ta da bin Allah, domin aikata zunubi yana gusar da ni'imar da Allah ya maka.
yau kuma babu shakka ni'ima ta tafi, sai kuncin rayuwa da ya damu al'umma. Ubangiji ya buga misali a cikin alkur'ani na alƙaryar garin Makka, yana cewa Allah ya ba da misali akan wata alƙarya wanda ta kasance amintacciya, tana cikin nutsuwa, arzikinta yana zuwa mata ta kowane guri na marmari da abin da take so daga kowane ɓangare, sai ta yi kafirci na zunubi, ta munana ayyuka. Allah sai ya ɗanɗana mata musifar yunwa da bala'i da kuma tsoro saboda abin da ta zamanto tana aikatawa. Najeriya ta kai kusan irin wannan hali a shekarun baya na baya can. An rayu cikin arziki da kuma ni'ima, mutum zai iya kwanciya a kofar gidansa ya ci abinci ya kwanta a gurin, ga kwanciyar hankali ga ni'ima. Muka butulce ma Ubangiji, yau zama akan kofar gidanka ya zama ba zai yiwu ba saboda ana cikin tsoro. Sannan duk ni'imar da aka yi wa mutane yanzu tana neman gushewa, banda tsoro da bala'in talauci da kuncin rayuwa ba abin da ake ciki, sai kuma zage-zage da ake ta yi. Allah ya faɗi wannan, ya ce Yahudawa saboda zaluncinsu na ɗauki halaliyarsu sai na haramta musu, sannan kuma na zamanto na ɗanɗana musu musifa ta ƙasƙanci da wulaƙanci. Kusan jama'a, zaluncinmu yanzu ya jawo mana wasu al'amura na daban. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen jaridar Sokoto a kowane lokaci.